ta yani zan yi waƙar mai girma. Ministan mai timi silba jigon al'umma. Kifi duk mai yin bakon kashi ke rike koma. Fatanya ba a sabar ki sai za a yi noma. Tsamai yin rugugin da ke firgita kurma. Wannan waka da kuka saurara ta Nura M Inuwa waka ce wadda Nura M Inuwa da sauran manyan mawaka na masana'antar Kannywood suka tsaya suka rera wa ministan man fetur na Najeriya wannan waka. To kada ka manta idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tashar ta mu, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma ku kasance da mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen shi domin kallon wannan waka. Ku ji baitocin da Nura M Inuwa ya tsara wannan waka, inda muka zakulo muku wannan baitin Nura M Inuwa muka kawo muku shi. Kuma wannan waka ta haɗar da Ali Jita, Adam A Zango, Dauda Kahutu Rarara da dai sauransu. Inda kuma a wannan bidiyo na wannan waka an zuba manyan jaruman masana'antar Kannywood mata masu tashi a halin yanzu domin wakar tafiya daidai da zamani kuma sako ya je inda ake so a isa. To dai tabbas Nura M Inuwa ya riga da ya kware ya kuma yi fice a fagen rera waƙoƙi irin na siyasa. Domin kuwa idan aka ce Nura M Inuwa shine zai yabi wani, to tabbas kuwa ba zai baku kunya ba, domin ya iya tsara kalamai masu zafi da sanyaya rai na yabon wani wanda yake rera masa wannan waka. To yanzu ba ta rabata lokaci ba, za mu sako muku wannan bidiyo, amma idan baka yi mana subscribe ba ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, ga bidiyon sai ku kalla. Ministan mai timi silba jigon al'umma. Kifi duk mai yin bakon kashi ke rike koma. Fatanya ba a sabar ki sai za a yi noma. Tsamai yin rugugin da ke firgita kurma. Riba mai tabbatar da sabon mai nema. Timi silba duk inda ka sa gaban ka za mu ba bayan ka. Yan kai da Buhari kwai amana ba shakka. Timi a gaban mu babu mai masu ka. Aikin da kuka yi cikin kasar nan zan haska. Mun gamsu da kokarin ka tabbata dirka. Timi silba ruwa na hanya na kira ka. Ko da ba sha ba dole ne sai an taka. Ka sam shaida ta gaskiya gun mabiyanka. Mu ci gaba gudi ka timi. To wannan bidiyon wakar ministan man fetur kenan kuka kalla, inda muka zakulo muku baitin Nura M Inuwa kuka kalle shi. To ina fatan kun ji daɗin wannan maganganu da Nura M Inuwa ya zuba a cikin wannan waka tasa, sannan kuma ina fatan kun ji daɗin ita kanta wakar da yanayin yadda aka tsara ta. To dai tabbas lallai idan aka ambaci Nura M Inuwa da kuma Ali Jita a fagen irin waɗannan waƙoƙi da kuma rarara, to tabbas kaya sun tsinke a gindin kaba. Domin kuwa wayannan mawaka guda biyu mawaka ne da suka yi fice suka yi kuma shura a faɗin duniya, inda suke da masoya a ko ina da ina a faɗin duniya, kama daga Afirka, yankin Turawa, nan Najeriya, sauran ƙasashe dai na duniya. Wayannan manyan mawaka suna da masoya, musamman irin Nura M Inuwa, ganin cewa yadda yake ilmantar da mutane yake kuma faɗakar da su a cikin waƙoƙinsa. To mun gode sosai da sosai. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.